Hey, wallahi kai miki tsayo sai na kaura miki mahaukacin kashi cikin wurin ga. Ku jaye ku bani wuri ko kuma ku. Wayo era, wayo era nuwa wayo. Ke ni zaki odara, ki ci amana ta. Kina aminiya ta ki auren miji kuma gaba gari ne wake miki. Na nace da Allah kai miki tsayo sai na hoshe miki baki. Mu kunya, assalamu. Mai odara ya mace ama, sai na kashe ki. You are under arrest. Kuke ku kamuta. Dan Allah ya labe ai hankuri. Ina wala kuwa oke shi kike san. Ke ku kajin kisa ba ku sa ga yi kishi a wanga ya hiya ka wa ko ba. Kuke da ta ku da ka ku ya ko noya. Dan Allah ya labe. Ka ga ka san abi ka cike ta koi.